bauta, ka dawo nan ma'ayi maka kyauta, ga lambobin yabon ka dan cancanta, to kamfen ma ka bar shi ko makonta, za a yi a gama a baka kujera ka ji ka hauta. Ƙasa kawai muka san ka, na san ka ba ka keta iyaka, kuma kai ka san mutuncin doka, kai har ikon ƙasa suna ta yaba ka, kai na ji mata suna ta babu irinka, haka ya saka na zo na yi maka waka da ta gaji ta. Wai yaushe za ka je ziyara Zindar? Na ji ana bidar ganin ka a Zindar, na ji maradi ma suna ta yaba ka, sun ce yaushe za ka je yankinka, kuma na ji ma ana jiran ka a Doso, sun ce kun wanke su kafiye musu soso, a cikin goron gayyatar ka har da su difa, na ji suna jira ka yi musu rumfa, yan agadar suna faɗi sai baba, sai ya kuma Ibrahim babba, karfa ka manta inkiyar yantawa, kowa kan tama ya ce maka nawa, yan tilibir na faɗin sai ka zo, sun ce baba ka ɗara su a kwazo, yau ga magarin ya mai muna yin taro, baba ni ka faɗin wacce zan gaya musu don hankali ya kwanta. Madam Sabo illo ai daga ke an gama.